zari suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, insha Allahu muna sanar da ku cewa yau an jima da karfe 8 za mu sako muku episode 11 na Izzar So a Bakori TV. Ku ci gaba da bibiyan mu, kuma muna godiya da irin comment da kuke mana da liking da kuke mana. Allah ya saka muku da alheri. One love.